wallahi wannan ayan da take cikin alkur'ani babu wanda ya taba shiga matsala, ya shiga wani kunci, ya shiga wani matsala da yake tsoro, ya shiga wani yanayi da bai da wanda zai taimake shi ko kuma babu wanda zai bashi mafita idan ba Allah ba. Wallahi babu wanda ya rike wannan aya da zuciya guda daya ya nufi Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ne kadai a zuciyar shi. Wallahi Allah madaukakin sarki sai ya bashi bukatun shi, kuma Allah madaukakin sarki zai bashi mafita a cikin wannan damuwa da yake ciki. Wannan aya ne wanda yake dauke da sirri mai tarin yawa, aya ne mai muhimmanci. Wannan aya tana cikin alkur'ani. Duk lokacin da ka shiga damuwa to ka sa wannan aya a gaba, ka rinka cewa fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, ko kuma ka rinka cewa rabbi inni maghlubun fantasir, rabbi inni maghlubun fantasir, rabbi inni maghlubun fantasir. Ka rike wannan, ka sa a gaba lokacin da ka shiga matsala. Wallahi ban taba gayawa wani addu'a nan ya je ta bil haqqi bai fita daga matsalar ba. Akwai wanda ya kira ran daga Abuja ce ai malar na addu'a da ka faɗa, yace wallahi da na fara ta yace a cikin kunci nake sosai, ba su suka da damuwa iri ce amma wallahi da nazo in ice karfe 10 na kwanta bacci, wajen karfe 3 sai in tashi in shafi'i da wutiri in zauna in kalli gabas in ta karanto ta Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace nayi tayi, yace yanzu dai abin da nake ga malam, duk mai bi na bashi na biya shi, duk mai bi na bashi na biya shi, sannan kuma harkoki na sun dawo sun ci gaba. Yace to kaga Allah kenan, shi Allah an kafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi abinda na faɗa da ni da annabawa a ranar arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan dama muna yin ta kullun 100 da safe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai ta zaka samu lada 100, a kankare ma zunubi 100, a dauka ka daraja 100, a baka ladan wanda suka yanta bayi kamar guda 10, sannan a rana ba wanda ya fika a gurin Allah. To kuma gashi ka samu damar yin ta ba adadi ma. To tayawa wani ya ce to ni da nake da bukatu idan ne ta cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, to ina na samu lokacin da na ga Allah bukatuna? Sai a ce dama abin da ake so ka ji kenan, wannan yaban da kake wa Allah shine bukatar taka. Idan ka shagala da yaban Allah baka gaya masa ina bukatar kaza ina bukatar kaza ba, shi kuma dama Allah ta'ala ya san bukatar taka, kai ko maimakon ka shagala da gaya masa bukata sai ka shagala da yabo. Yaban nan da kake ta yi to wannan shi ke nuna cewa bukatar taka za ta biya, domin ma yaban da kake wa Allah ya ɗauke maka hankali baka ma tsaya faɗin bukatar ba. To kuma wannan ya Allah mun yi tawassali, mun yi kamun kafa, mun yi roƙo, mun maka magiya saboda alherinka da kirkinka da rahamarka da jin kanka da afuwarka da gafararka da yafiyarka. Allah bayi ne mu raunana, Allah ba mu da ƙarfi ka ƙarfafa mu, Allah ba mu da dama ka ba mu dama, Allah ba mu da arziki kai mana. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamarka da yafiyarka. Allah ka yafe mana, kai mana gafara, ka ji kanmu, ka raba mu da talaucin duniya da lahira, ka raba mu da damuwar duniya da lahira. Allah ka sa mu kyakkyawar rayuwa, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wannan addu'a sai ka je ka haddace ta akar makalla. In ka je kai shafi'i da wutiri sai ka sa gaban ka gabas kai ta yi لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ko jiya wani ya kira ne yake cewa malam addu'a nan da ka faɗa ni na ga aikin ta sosai, yace na ƙara jaddada mubaya'a ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na bugon ƙare maka godiya. Yace wallahi abubuwa sun rikice min malam yadda ba ka zato, har na fara tunanin guduwa ba kasar saboda matsaloli. Yace wallahi da nayi sallar shafi'i da wutiri na kalli gaba sai dai bacci ya dauke ni, ina ta yi la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi. Wallahi ma yanzu matsalan nan an yi solving din kaso 95, ba zan iya ce maka 100% ba tunda matsala ba ta kawa 100%. Allah mun yi tawassali, mun yi kamun kafa, mun yi roƙo, mun maka magiya saboda alherinka da kirkinka da rahamarka da jin kanka da afuwarka da gafararka da yafiyarka. Allah bayi ne mu raunana, Allah ba mu da ƙarfi ka ƙarfafa mu, Allah ba mu da
dama ka ba mu dama, Allah ba mu da arziki kai mana, Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamarka da yafiyarka, Allah ka yafe mana, kai mana gafara, ka ji kanmu, ka raba mu da talaucin duniya da lahira, ka raba mu da damuwar duniya da lahira. Allah ka sa mu kyakkyawan rayuwa, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in kana cikin bakin ciki ko damuwa ko ɓacin rai ko al'amari ya cuɗe maka ko al'amura suka dame ka, to ka dinga wannan Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, sai Allah ya kawo maka mafita da kuma addu'ar zunnun la ilaha illa anta subhanak inni